tafiya ba waiwaye ba gajiya tafiyar mu da babban nasara mun zauna da iyaye lafiya duniya labari ba a kula zancen duniya mun sanya mutum yayi dan wuya in za a yi tushe kullu yarda da Allah kyale dan adam sauraron sauti daga DJ Bafade. Kai ki baka ji dan adam ya ce maka ya daga kai ki ba. Karami kaji an ce wani yana ci amma baki ba. Kai haske kaji an ce wani yana haske ba ku lura ba. Kai duhu kaji sun ce wani yana ta baki ba mu gamsu ba. Komai kai wannan duniya baka iya ba bakin dan adam. Saki zancen duniya wasu Allah ya sai da nasara amma na kan baka ya tare komai in za su sai sun faɗa sun saki sirri babban kuskure wani ko tafiya zai za ku ga sai ya yi fuskan zai je ketare to daga nan ya rushe tafiya dan wani ya saka baki ta bare wani gashi yana tare da kai baka sani ba yana ma hasada wannan sake zancen duniya DJ Bafade. malam ka zamo mai ra'ayin kanka kar wani ya sauya maka daga abin da ka sa a gaban ka inda akwai kyau kai tsayuwar daka nai na daukar kowace shawara don wani gwiwa zai sare maka an ka kuskura har wani ya san shirin ka bai nasara ko daukaka to da ke ta zai baka shawarar da kabi komai zai caɗe maka wani suke zancen duniya A ci gaba da sauraron sauti. na yi zama da mutane da yawa don haka na yi karatun duniya da agoyo jariri da jikinsa ya san yau rigar gaya ya ji mun ciwo har ta saka ni na je neman lafiya